da su fa halitta ne, cikin zuci nai yake yin zaune, lungu-lungu ya biya zazzane, dukan rai yakan biya daddanne. Yau gashi ni ma ya kama ni, ki daure ki amshi bukata ta, ni san ki ba zai yi na daina ba. Na gode Allah da ya raya ni, ya yi ni ya kyauta halitta ta, ya kawata kyanki a kalbina, ya girmama sanki a ruhina, ya Fatima karɓi bukata ta, don sanki ba zai yi na daina ba. Ganinki na farko da na yi rannan, na kasa na furta bayanin nan, amma ban yi bacci ba ranar nan. Kyawunki yana ta ruɗa ni, don Allah ki tallafi kalbina, ni sanki yana daɗa ruɗa ni, don sanki ba zai yi na daina ba. A san da na gane ɗabi'arki, kiranku da halin danginki, ashe tsananin kyan surarki da tsantsar kyan halayyarki, suna da zabura ruhina, ni sanki ba zai yi na daina ba. Na ɗauka so wasa ne ma, ina tsamman hauka ne ma, ashe so shi oga ne ma, ya sita mutum ya buturbar ma, shi so makaranta ne babba, sai yanzu na lura da aikina, san Fatima ya gama kama ni, ni sanki ba zai yi na daina ba. Ni Fatima ba ta